Rayuwa kamar hanya ce mai tsawo, wasu suna tafiya amma ba su san hanyar da suka nufa ba, wasu suna gudu amma zuciyarsu tana zaune a wurin da ba a gina mafarki. Na tambayi raina, yaya ake gina rayuwar da ba ta da mafarki? Sai ya ce, wanda ba ya da buri tamkar jirgi ne mara tuta, da zarar iska ta zo sai ta kora shi. Rayuwa ba wai numfashi ba ne kawai, rayuwa tana nufin ka tashi ka yi ƙoƙari, ki san inda kike zuwa, ki san me kike so, ki san me kike tsoron rasawa. Domin mace mai manufa ba a girgiza ta da magana, ba a karya ta da gani, sai dai a gane tana da hasken da ba a iya kashewa a rayuwa. Rayuwa ba ta jiran mai jin kasala, sai dai tana jiran mai neman gina tarihi. Saboda haka idan kika tashi, tashi da ilimi, tashi da dalili. Idan za ki yi magana, ki yi ta da murya. Idan kuma za ki rayu, rayu da manufa. Domin rayuwar da ba ta da manufa tana zama tamkar mutum mara alƙibla ne. Duk inda iska ta buga, nan yake juyawa. Ba shi da ikon zaɓe, ba shi da ikon jagoranci. Rayuwa, mu yi rayuwa mai inganci.